kasirati shehu tijjani aba nasiru kasirati shehu tijjani aba nasiru kasirati shehu tijjani aba nasiru farko da sunan mai mukamai gaba daya zan fara tsara yabo ga mai sa tarbiya shine madadi siri sanadi mai kyan halayya ba wanda ya san ka ku sani ko za ku sani bayan karo kasirati shehu tijjani aba nasiru Allah ina da daga da roƙo gare ka karo salati da salami gun manzanka asalin sirriya shine min kai laika aka da ya fito a fita da fitar sai yake sanyo a zakaru kasirati shehu tijjani aba nasiru a dai ka sa su mazan sarama da mata a cikin yabon maula yana so algaita wata za ta sami taku a cikin saurarenta sirri siru ai da sirri dalilin sirri abul kairu kasirati shehu tijjani aba nasiru ya ce hana tijjaniya mai dariƙa har ma da bar hama gausuwa ban hakika na sa da shewa don mukakan siddiƙa har ma da shehu mara bugatan mu mai azkaru kasirati shehu tijjani aba nasiru maula ya shehu kabiru babar rikayya baba ka aji kashe ya da dan biyayya in yo ya gogon dan ka sirri kulliya ka da dan lumana dan martabar wali muku taru kasirati shehu tijjani aba nasiru jama'a ina kuka sauke kallo da duba ni na ga babu abun gani ko na duba sai shehi na Ahmad bazan killace ba daga shi na jin da nake ji baban maulan mu nasiru kasirati shehu tijjani aba nasiru shi ne hakika ta bazan yi wasa ba a cikin halalar kashe ba mu san waige ba roƙo muke yardar ka ba